gadon ta baki kamar an yi babba kada yaki. Dan kin gadai ina fara'a to sai in ina faɗa kinki. Inda ke na fara aurowa ban san yaushe za na kara. Allah Sani yanzu an gowa zan je tun da ba ni nake da girki ba. dan Allah ki waiwayo da wuri in ba so kike da so me ba. In ba na ganin ki gangana ba zan iya zama da tashi ba. Haba kar ka damu an gona ai ba za na je na zauna ba. Zaman gidan ma saboda ke ba nake ba dan mai kama da jarka ba. Yau sai dai in kwanda yunwa ko ta yi girki ba za ta lasa ba. Ni fa yan nan tana gaban tsoro ɗabi'un ta din na shari ne. Dama ba na ji labarin wai me garin su maye ne. Ta kwaba gani da ƙauyanci kamar an watan kiyasa ne. Kan na sayo buhun dusa ban san ran da za ta waye ba. Ba shakka munafikin mata taskar shi za ta koyewa. Zuwa yau ba mun fahimce ka musumar mu kai ka sanyawa. Ubannin tana in je bayi cikina yana ta juyawa. Yau ba inda za ka je wallahi sai ka je bisa sukar rayuwa. Dan komo ce yarki kan mata ba za ya kara shari. Salamatu ɗaukan ko karata akwai rigima yau za ta ɓaci. Wancan tsohon saurayin kin yau shi zan goge wa hanci. Baby me ya faru ba na son rigima ka bar shi. Yaushe ka gan shi ganka nema ga mu da kai baki da hanci. Yanzu ina yin dandaɗin nan na yi mafarkin kin yi wanka shi shegen ya zo wucewa yana kallon gobe gidan. Mafarki ai ba gaskiya ba ne hubbi na kada rai ya ɓaci. Shakuramin ka zo ka zauna kar kai wa tayar ka ɓaci. Dan Allah share hawayen ka ɗauki ruwan sanyi ka kurba. Salamatu kore na ya ɓaci kina tausa ni cikin basira. Zaman mu da ke zama na kauna kamar dai bello da shi da nera. Dole fi muka yi wa juna ba mai ji mu za mu gyara. Duk wanda ya ce in ƙara aure sai na ɗirka mishi mangwala. Kai bari ma in so kano kyau da kwalli duk mata su dare. Ba na son kowa ta rabe ka wacce ta fara ma ta sare. Kar kuma in biya kwalliyarki ina daga shinkafa ta kare. Ƙara ki ɗauko min jakata don kafin Kai kuma wani tsutsan ne a san kun ji labari na ni kai na kashe mutum shida a garin mu. Wasu kina yin murmushin nan maran sai zan sa da ihu. Ƙara ki bar ni je na aiki kar ka za ta yi bai abu. Ni fa ƙara shiga raina kake yi duk na manta taro da awo. Mai gida na ko gaba na yi laifi ka yafe min na nemi sulhu. Allah dai ya yi miki sitira don muhimmancin Isa da Nuhu. Raga tila da wuyi yake nan ta wannan karnin ya rama. Share dai dawo mu zauna. Mai gida don Allah ce jakar mana ba na son ka fice ka bar ni. Karancin ma tsoro yake ba da rannan ma yara zane ni. A'a salamatu in na zauna to ni ne zan kara muni. Yiwa duk koshin ta yau gobe za ta ga ta bullo ta kara. Mai gida ne kam na gyara shimfiɗa don Allah dawo ka zauna. Kaza zan girka ka karya kashin ma ba na so ka tauna. Dan Allah wata addu'a za na yi miki in na je Madina. Kin san can ne tun abin da ka roka Allah za ya amsa. To ka roƙa man sarki ta bara ya alkinta mini rayuwarka. Ya ba mu tsawon tare ni da kai duk mata su ji sun tsane ka. Ya sa in ka hango budurwa sai ka ji amai na yunkuro ka. Ya sa in an magana ta aure shi ne ciwon zuciyarka. To ai tafiyar ma an da sai ta jiragen duk sun daina tashi. Tafiyar bana an tantance mutane an ce ni ba na cikin su. Sai baɗin Allah ya kai mu nake tsammanin za mu tashi. Na gode. Bara ta samu kuji zauna harkar yau ta daraja kullum. Allah ya kun wata sana'a za mu yi harka irin ta bari. Idan an ban gani ba ya Allah fita na tukunya. Wai har ni shehu zai wa wani gini da babakon
na lode gwari ba su san ribar da zan ciyo ba. Ke ma da kike cikin gidan nan baki san na sa shi kasuwa ba. Da gida ne ya faru bana san gashi ban gani ba. So samu gure mu tattauna kar inda sheka ban ga shamuwa ba. Kasan sha'anin batun mutane ana saba dai ga da ka hau ba. Me nake gani ba yanzu harkar gwari ce take ja dan ku ba ku san dawar kasa ba. Ribar farko idan na loda ba koma za ni in sayo ba. Ji are za mu je in tunkari gida in saye shi ba ta nan ba. Kashi ma banki sun bani bashi yanzu zan koma a sare kaya. Gobe kan ma karki daura girki dan ba zan ci cikin tuwo ba. Sauri na iso nan dan na samu kaya. Motar na can tana ta lodi wasu kayan ma suna ta baya. Dan uwa na shawara zan baka ba a wani giya kan wagariya. Harkan lambi ta sallo kar ai lugudan da ba ta bariya. Sana'a ce wacce in ta miko ka rike tun kan sauri baya. In ko kai mata shan miyar kubewa wata ran ba ka yi dariya ba. Da faɗi ba sai ba da yake ma ba. To in ma gada kuke gwada mun ai dai ba ku kuke ruwa ba. Haka kan yanzu za mu fara kai ma ba a ma yi walƙiya ba. Karfin jarin ku ne ya kasa shi yasa ba za ku san kuɗi ba. Amma ni na iyo shiri ne ba dan aski saman jera ba. Ni da ku kun san ba a haɗa ba iskan ku ba zai kashe wuta ba.
maganar gefe saurare mu da dokoki. Gabanka da gyara tun bara sai shegin saka dokoki. Gidan nan hoton yana matsala musamman sashin bandaki. Ciki na dazu da yan murka sai a gwari ko na yau birki. Amma dai kuma duk da haka gidan nan naka akwai sauki. Ku bar ni da wannan zancen ni dan yi duka budan littafi. Har ma ka hada da na satin can don mu ji daɗin lissafi. Ya kuma sikili zo ya ka taho zo dan solo. Yawan saka takalmin kanvas yana tsaga gidana wayo. Ke kuma yar tibuti ina kallo na ya haka ne. Dokar mu ta farko dai ku sani tana sashin mu da bandaki. Da zarar yamma ta doso an hana shiga bandaki. Doka ta biyun ku saurara magana ce kan girki. Kowa in ya girka dole ya ware mun kwano. Bana cin gishiri sosai sai dai koko kwaji. Sannan doka ta uku tana da tsayi ko gajera ce. Magana ta zuwan baki wannan ma ai doka ce. Kar kowa ya yi bako ba za ka je ba ba za a je maka ba. Ba za ki je ba ba za a je miki ba. Wallahi tallahi a wannan wani irin doka ne. Ni wannan tabaryar ta sama ban san amfanin ta ba. Kai kuma dan yi kan su ji uwar kai. Allah ya shirye ka. In ko kun ki ga hanya nan sauka galau. Wannan shine Barka da shigowa mai gida, yarinyar nan sai mai take da alama ta jawo ruwa. Kirga shi babbar magana, an yanto wata cikin a wajen jiya kalli cikin ta sai girma yake. Lalala mai gida ban yarda ba kalli kafarta tana da ɗaguruwa. Ga idan ta ka duba yayi fari da alamar babbar damuwa. Ta faɗa mana waye ne yau duka a gefe ya tsinci magaruwa. Ni ina zargin ta faɗa ma ran nan na ganta shagon garkuwa. Sannan an ce ya sa ta mota ya ce ta raka shi fa anguwa. Me kike so za ki faɗa ki warware mu kullum ban gane shi ba. Yarinyar nan kullum gida korafin ki ba zan bai karbo ba. Maganar ki ta yau wuri da yawa in na ji ta kan zan fargaba. Kin tuna mini nema na tina randan ina hanke su da leluwa. Yarinyar ba ta da tarbiya na kalle ta a ɗakin mai ruwa. Ni na zo na faɗa maka baba na ce ka hana ta ta bar bin mai ruwa. Wayo Allah na ciki na wallahi baba da babbar damuwa. Wani kwallo sai yawo yake cikin ciki na bani da nisuwa. Zuciyata sai tashi take da kwarnafi mama kawo mun ruwa. Ga jiki na yayo nauyi wallahi baba da babbar damuwa. Barbatun boyewa kin je kin yi ciki ne ba wata tambaya. Ki faɗa mini waye ne yau a yanzu ko fahimta da hayaniya. Wallahi ko waye shi kaga ko bice fa za ta raba mu da ɗansiya. Kai ku bani wukan nan yanka ta yanzu ta bar mini duniya. Ke miye abun wani na bege na ga ta bayyana ni dan yi mata tambaya. Yar baba shalelan baba na ganki ne kamar wani baki da lafiya. Cikin ki yake ciwo ko dan ji yake sha alewar tamiya. Yanan nan karbi kudin nan yanzu ka je ka dayo mana daliya. Mai gida wai menene haka ka dakata sai ta faɗi gaskiya. Miye ne za ta faɗa ki duba kin ganin nan ba ta da lafiya. Ta faɗa waye ne ya ciki cikin gidan nan mun zauna a lafiya. wannan shine Allah mama bare da waka na yau zan faɗi gaskiya. Kai ka kai kai ke shiru na ce da Allah kar da fita da hayaniya. Daga ta ji Allah mai gida yanzu sai ta barzo gaskiya. To wai ni za ki kashe ta ne ki tuba yan nan ba ta da lafiya. Ta faɗa yanzu shine saukin ta ko na karta ta bar min nahiya. Dan Allah bar dukan ta mun karki ki samu a damuwa. Mai gida wai menene haka haradu Allah san ban yarda ba. Ta faɗa waye ne yau ciki cikin gidan nan mun zauna a lafiya. Wayo Allah na zan faɗa mama ni na haɗe miki zan faɗa. Ni na ce miki san ba dan ba ma. Mai gida wai menene haka ta faɗa ni kan ban yarda ba. Da ta ja mana kunya gara ni in kar da shi ne samun nutsuwa. Allah ne kama zan faɗa kar ka tarbi ka sani a damuwa. Kai ke yi shiru ku daga ce ni za ni nemo garkuwa. DJ NASSON, kashe da sauti.